Baban gida angon Amira soyayya ta yi rana. Yau ne ranar bikin ku auren so ya yi daɗi. Baban gida angon Amira soyayya ta yi rana. Yau ne ranar bikin ku auren so ya yi daɗi. Baban gida angon Amira soyayya ta yi rana. Yau ne ranar bikin ku auren so ya yi daɗi. A farko na sanya wanda ya yi ango har amarya. Baban gida ya yi aure. Roƙon ka nake basira ta yi gaba ban da baya. Auren so ya yi daɗi. In murna in kira ya ango har ma amarya. Yau ne ranar bikin ku ai gaba ai baya baya. Ya rabu ka ƙara yin salati ga madogara ta. Baban gida ya yi aure. Baban fadin mabinta ya ɗaha matsirata ta. Auren so ya yi daɗi. Har alayar sahabu sunar gagar kuwa ta sai murna yau muke yi. Baban gida ya yi aure. Baban gida angon Amira soyayya ta yi rana. Yau ne ranar bikin ku auren so ya yi daɗi. Komai fa da lokacinsa in ya zo ba tsayawa. Baban gida ya yi aure. Ranar da kuke jiran ta gashi ba ta yau isowa. Auren so ya yi daɗi. Ga dangi har gawaye su ma sun yi fitowa. Don taya murnar bikin ku auren so ya yi daɗi. Angon nan ya yi ado da jamba kai babu ƙarya. Baban gida ya yi aure. Sai kamshi ke ta tashi kin ji masoke amarya. Auren so ya yi daɗi. Ku yi murna ku yi ta shauƙi yau ne ranar masoya. Baban gida ga Amira walladin ya yi daidai. Baban gida angon Amira soyayya ta yi rana. Yau ne ranar bikin ku auren so ya yi daɗi. Baban gida gaida ce da samun yar masu gata. Baban gida ya yi aure. Ga ladabi ga biyayya ga tsabta ba ƙazanta. Auren so ya yi daɗi. Baban gida za ta ma abin da ya zam kai ka sata. Na ga Amirar ka babu kyuya ta ba su rata. Haɗin Allah ne Amira baban gida baraba. Baban gida ya yi aure. Kuma giya kwaji kunya baban gida ya yi wa. Auren so ya yi daɗi. Ya samo yar mutunci mai kima ba daga wato sai kurke amana hidima ba ja da ba. Baban gida angon Amira soyayya ta yi rana. Yau ne ranar bikin ku auren so ya yi daɗi. Yayin ango zasa su sun murnar wanga wurin. Baban gida ya yi aure. Alhaji har gamba sala sun murnar wanga wurin. Auren so ya yi daɗi. Rakiya ga addala mu fasu ma duk babu wara. Baban gida ya yi aure. Isa da har sun yi murna na gansu tare. Auren so ya yi daɗi. Sannan da uwar gida na baban gida za na gaida. Baban gida ya yi aure. Mai kyawun hali a gun aiki san ba ta ganda na gaishe ki Hadiza Allahu ya ƙara girma. Baban gida angon Amira soyayya ta yi rana. Yau ne ranar bikin ku auren so ya yi daɗi. Sannan sunan abokanaye duk za na sanya. Baban gida ya yi aure. Na hangi sirajar da DMB sun yi murna. Auren so ya yi daɗi. Ga kawu da kan duka wutela duk sun yi murna. Baban gida ya yi aure. Sannan Isiyaka har Ali ko Musa da murna. Auren so ya yi daɗi. Muhammad da Amina har da Roda duk sun yi murna. Baban gida ya yi aure. Yaya jibe baba datti duk sun yi murna. Na sanyo Asiya biki na ku yau ta yi murna. Baban gida angon Amira soyayya ta yi rana. Yau ne ranar bikin ku auren so ya yi daɗi. Gawaye na marya za na sa yau duk sun yi murna. Baban gida ya yi aure. Shamsiya na ga an ta harfa ta suna ta murna. Auren so ya yi daɗi. Na sa Dalima ita ma yau dai ta yi murna. Mun taya murnar bikin ku auren so ya yi daɗi. Baban gida angon Amira soyayya ta yi rana. Yau ne ranar bikin ku auren so ya yi daɗi. Ango Allah ya ƙara
sutura ka ji dan uwana baban gida yayi aure awwal ne nan na gane mai